idan ba ka koya ka haƙura da wasu ababe na rayuwa ba, amma kana bin zamani da lokaci, za ka yi wa kanka barna kuma ba za ka taɓa samun gamsuwa ba, domin kana zafin nema baka da hutu kenan. Amma a lokacin da ka haƙura ga albarku na Allah da abin da Allah ke baka, za ka samu zarafi ka yi godiya ciki. Amma sa'ad da baka haƙurawa da gamsuwa da abin da Allah ke baka, ba za ka samu dama da zarafi ka nuna godiya ga Allah ba, domin baka riga ka gamsu ba. A gare ka bai riga ya ishe ni ba, so ma'ana Allah bai riga ya yi mini ba. Sa'ad da kake tunanin Allah bai riga ya yi maka ba, ba za ka samu dalili na yin godiya ga Allah ba, domin kana ganin baka gamsu ba. Rashin gamsuwa yakan haifar da handama. Handama kuma muguwar buri ce. Na ce ba, an yi gida domin a kwanta, ko da shi wasu na yin gidaje domin kasuwanci, but that's fine. Wani in ka shiga gidan nashi ko sai an bi da kai, sai an rike hannunka an bi da kai. In ba haka ba za ka zagaya ɗaya ka dawo ba, a'a za ka ɓata gidan mutum ɗaya. Ina amfanin shi, ina riban shi. Wani mutum da matarsa gidan hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, gida guda ɗaya na mutum guda ɗaya. Wannan barna ne, kuma Allah zai tambaye mu. Motoci nawa za ka hau a lokaci daya, amma mutum zai tara motoci, ya tara motoci, ka shiga gidansa ka ga motoci ko ina. Barna ne. Idan ba ka ɗaukaka Ubangiji a matsayin wakili, ka yi sujada ga Allah da wayannan albarkun ba, rana ɗaya wayannan albarkun bisa ga rubutun Yakubu za su dawo su zama cuta, tsatsa a gare ka su cinye ka kuma. Wasu mu were crazy for clothes. Yau an sayi wannan style, wuyan shi ne wacce nan ta wuce da wannan style. A'a, wacce ya riga ya zama tsohon style, za a sayi wannan domin ana son latest ba. A yi ta tarawa, kudin da za ka yi amfani da shi, za ka yi amfani da shi a wani abu, ana ta barnan shi, ana tara abin da bai da amfani.